Tsakaninmu Hausa fim wanda Darakto Ali Nuhu da kuma Abubakar Bashir mai shadda furodusa suka shirya shi, fim ɗin ya shiga jerin sahun manyan fina-finan Kannywood wanda suka haɗa manyan kuɗaɗe a sinima da ke Kano. Fim ɗin Tsakaninmu dai ya ƙunshi Umar M. Sharif da Maryam Yahaya da kuma Maryam Bot. Fim ɗin ya fito da wani sabon salo da ba kowane fim ɗin Kannywood a baya ne aka tsara shi da wannan tsari ba. Mace mai ilimi da kuma wayewa ce a nan kake gani. Ko babana ba shi da iko a kaina. Kaga ni a gurina da namiji da mace duk ɗaya suke, babu wani bambanci. Gaskiya ka faɗa, ban wuce secondary school ba. Ka gaya mun ka fi ni arziki, ka gaya mun ka fi ni sutura, ka gaya mun ka fi ni zaman lafiya. Me a ciki? London din da an yi magana ƙarya ku kurewa London. A London din a gidana kuke zama. Fim ɗin Tsakanin namu an kai shi sinima da ke Kano, kuma ga jerin abin da ya fara haɗawa shine fim ɗin Tsakaninmu ya haɗa kuɗi naira miliyan 1,826,500 a kwana ukunsa na farko. Wannan babban nasara ce, kasancewar 'yan kallo ba su gama koma kallo sinima ba tun bayan dakatar da nuna fina-finai a siniman na tsawon ɗan lokaci. A jerin fina-finan da suka fi kawo kuɗi a kwanaki ukun farko, Tsakaninmu zai zo a rukuni na 4, duk da cewar shi ya samu tagomashin ƙarin kuɗin tiket. Ragowar an sai da tiket ɗinsa akan 1,000, shi kuwa an sai da duk tiket ɗinsa akan naira 1,500, wanda wannan yake nuna Tsakanin namu ya shiga cikin manyan fina-finan Kannywood da aka nuna su a sinima. Jimillar kuɗin da fim ɗin Tsakaninmu ya kawo a nuna shi da aka yi a Ado Bayero Mall Sinima da ke Kano. Cikin sati 6 fim ɗin ya kawo naira miliyan 3,692, wanda wannan ya sa fim ɗin ya shiga jerin manya-manyan fina-finan Kannywood da aka nuna su a sinimar. Fim ɗin Tsakaninmu ne zai iya zuwa karo na 3 ko kuma namba na 4 a cikin manyan fina-finan Kannywood wanda suka fi kawo kuɗi a sinima. Domin sanin halin da fina-finan Kannywood suke ciki wanda aka nuna a sinima, riba ko faduwa, da kuma waɗansu labaran da ya shafi ita masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, za ku iya subscribe ɗin wannan channel namu mai suna Kannywood Box Office TV domin samun irin waɗannan labarai a duk lokacin da muka ɗora.